abu biyu ne za a yi gobe. Na farko, ordinary Ahmed wanda aka sani mai suna ordinary president wato Ahmed Isa ana neman shi a senate gobe. Wai Akpabio ya ce wai bai san shi ba, bai san da gidan rediyon shi ba, bai san da gidan tibin shi ba, bai san aikin da yake mama mutane ba. Na biyu, Professor Yusuf Usman wanda aka rike ya kai wata uku kenan yake hannun gwamnati. 'Yan polisawa DSS suka ɗago shi. Za a je gobe a nuna ma gwamnati cewa na mutanen da aka taɓa to an taɓo mu. An taɓo mu, saboda haka idan dai za a ci gaba da rike su, mu ma a rike mu. To kuma tun da mu ba mu yi wani laifi ba wanda zai rike mu. Shi yasa an ce gobe kowa ya fito, in dai kana kishin Najeriya. Wannan ba maganan arewa kaɗai ba, amma idan kun lura mutane biyu nan 'yan arewa ne. Masu ba ma murya mai ƙarfi ma arewa ne, masu ba da ƙarfin gwiwa ma arewa ne. Ba na son tunar muku da abubuwan da sun yi, amma ku je ku bincika. Professor Usman Yusuf, ku gan abubuwan da ya yi. Tun daga lokacin da yake America har ya zo Nigeria, har aka ba shi chairman na NHIS. Ordinary Yusuf, ordinary Ahmed, ordinary president kenan. Waye bai san shi ba. Kwanakin baya wannan yarinyan nan Hamdiya kun sani, har ya gama bayan kudin da ya kashe, bayan platform zai bata, ya ƙara bata aiki. Wannan mutanen ba mutanen da za mu yi wasa da ba ko kaɗan, ba za mu yi wasa da duk wanda ya taɓo su ba. Kamar inda nike ganin mutane suna fitowa suna ta magana cewa to Akpabio ya san cewa ya taɓa wannan mutumin ya taɓo mu, ba wai kawai da mu faɗa da baki mu zauna ba, don Allah ku san da haka. Mun san muna da surutu a social media, yana da amfani, surutu muna da amfani, amma abin nan ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin kawai dai mu fara surutu. A inda muke yanzu ana samu dan ƙarfi daga baya, human rights yanzu ana ɗan ba mu support cewa idan aka taɓa mutum da muna nan da right ɗinmu ko da yaya da zo. Shi yasa idan muna fitowa muna ma mutane magana, kar wani ya je karya doka, kar wani ya je da manifan sata, kar wani ya yi tunani zai je ya zalice wani, zai je ya jawo fada. Wallahi har wani ya jawo wani fada ko kuma wani masifa, mu da kanmu da mu fara yi da shi. Kuma in kuma ba mu gan shi bayan 'yan polisawa suka gan shi suka kama shi, wannan ya riga nashi. Kar a ce wai garin wannan tafiyan ne aka kamo wannan. Kai da ka jawo masifan, kai da kanka ka jaro da kanka. To gobe idan ka fito, in ba ka biyo mu zuwa wannan kuje ba, karfe 8 fa na safe, domin karfe 9 ne wannan din court case din, karfe 9, wato karfe 8 muna nan muna jiran su a kuje kenan, kuje airport road. Idan baka da mota daga Vega zaka ga mota zuwa ko kuje, daga area 1 zaka ga mota zuwa kuje, ko kuma ka dau mota zuwa Lugbe, daga wajen sai ka je kuje, wanda suke zama Abuja kenan. Daga Sileja za ka ga mota zuwa Lugbe, daga zuwa Lugbe ba za ka isa Lugbe ba, ka ce a sauke ka a Kuje Junction. Daga irin kai tambaya dai Kuje ne za ka je, yauwa mu haɗu a wajen. Wayanda kuma da su je wannan da mu a House of Assembly, kun san ba za a bar mu shiga ciki ba. So duk wanda suke nan su je gate din su zauna. Gate din za a je a tsaya, a ce to ga wanda muka zo da shi, an rike shugabanmu, muna nan muna jiran shi. A san cewa yana da mutane, haka za a yi abun, domin mutanen nan haka suke kakkamo mutane masu murya wayanda suke neman mana anci. To ba za mu yadda ba wannan lokacin. Dan Allah kana kallo wannan bidiyo, in har baka sharing baka taimakon mu, baka dueting baka taimakon mu, muna son bidiyon mu ya je da nisa. Kuma daga yau in har ka ga bidiyon mu ba kai sharing ba baka son mu, tafiyan da muke yanzu risk ne muke daukawa.
a inda kuke ba ma wannan gayin goyon baya very dark man, ku ba mu ma za mu muku aikin Allah ya yarda. Allah ya taimake mu.